in kana da damar mallakan bomb mallake shi, in kana iya mallakan nuclear ka mallaka, idan bindiga libarbar mai aman harsaji ka mallaki, kana shin mallaki, jifri mallaki, nizalis mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai yan bashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a wawa matsoraci ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu, ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai, ya mutu in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan, to me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, to yanzu ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahlus sunna ne. Ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki, ba yin shi'a bane? Suwa suka karɓe su a Afghanistan, kai Bush shugaban munafukai, shugaban yan bid'an duniya ya tabbatar yake yan salafiya masu dangane kan zuwa ga manzon Allah da sabai su suke jihadi. In ka je Algeria su ne, in ka je Masar da su ake gwagwarmaya, in ka je Saudiya da su ake gwagwarmaya, in ka je Afghanistan su ake gwagwarmaya, in ka je Chechnya da su ake gwagwarmaya, in ka je India duk ba su bai ko kare. Ka je Enugu akwai kasuwan makamai ko baka sani ba, ka je Enugu kai Plateau State ni na san kasuwan makamai inda take ci, a Plateau State na san kasuwan makamai inda take ci sati to sai kana jin ni ne sani jami'an tsaro ba sani bane, to a je aka kama su mana hana a ce ina waye famitin ɗinku. Allah kar mu tsaya yaudare mu. Kana da makiya dina adadin yan bidiyan maulidi makiyanka ne, yan bidiyan shi'a makiyanka ne, yan bidiyan kafirai tsotsa makiyanka ne, da wara ka je kana zaune a zo kawai a mamaye ka. Wallahi ba za ka taɓa karantar da sunna ba sai ka samu makiya ciki da waje. Wani ma na tare da kai makiyinka ne, ya zo ne don ya rusa ka, to sai ya kuma haka kowa ya tanadi, ba wani abu ya tanadi kawai. Su addinin su ka ɗauki carbi ne tuta bakin kai na motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro. Wallahi ban taɓa kwana da tsoron ɗan bidiyan ɗan ɗari da kuɗin shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne ya taɓa ni mu mutu, wallahi abin da nake shirye kenan. Na ga na riga na shirya. Ba wani kamuka mun ya zama ni kadai nake a mota da kun taɓa gani da wani, wallahi ka gani da wani sai da ce rage mun hanya ko kai ni wuri guda. Amma daga nan dan dauki wani ya ce wani ai jazma ni kadai nake da zanki da ni kadai, kuma wallahi ban taɓa shakkan komai ba. Na san adadin da aka ɗiba min na kwanaki in ya zo ba da wuce su ba. In kuma bai zo ba wallahi ba ɗan bid'an da ya isa ya jawo shi cewan gobe ne ya zo yau, wallahi bai isa ba. Ko ya isa? وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا. ba mu yadda da wannan ayan bane, wallahi in mun yadda da tare mu yadda wani shashashan dan bid'a ya ba mu tsoro. Matsorata ne su, wallahi jiya suka ce in naji zai tashi hankali, to sai yasa na bar mota na a gida saboda na je da tashin hankalin ne. Na tafi cikin shiri na tsaf don ni ban so amane ni in mutu ban mutu da wanda ya zo kashe ni ba, wallahi na tsaron haka, na fi son mu mutu da wanda ya zo kashe ni. Sai dai in kwanan ka riga ya kare ba da sani ba to wannan shikenan. Sai ka je da shiri na tsaf, kuma ɗaliban mu sun je da shiri tsaf. Da Allah za sun taba mu jiya da sun ga abin da ture buzu nade. Sannan kuma da sun yi jin hana mu wa'azi jiya, wallahi sun wallahi in sun yi maulidin nan yau kar Allah nuna mu gobe inda sun hana mu wa'azi jiya. Amma Allah da iko sai suka bar mu, wallahi da sun hana mu yau an gwana mu sai ba, sai dai an gwana ta kama wuta. To amma tunda sun bar mu mun yi, ba sun bar mu mun yi ba, ku bar su. Amma sai dai akwai matakan da za mu ɗauka. Na farko da akwai lasik a mun yi wayar da mu sa kaset, saboda dama su burin su yi zagi, su yi sharri, ya zo kunnen mu, ya zo kan matan mu, ya zo kan makwabcin su ce sun more. To za mu sa kaset ɗin karatun Qur'ani mu kuma a fesin ɗin. Sai dai wa'azi mu muka ce ko kar yayi, ko ya dai maulidi muka ce kar yayi. Amma in ya zo jikin gidanmu a inda muka mallaka yake zai misali a kofar gidan nan. Kofar gidan nan ya ce zai jama'a za su tsaya gaban masallacin mu su yi. Wannan walakanci mu ba mu jure shi ba. Sai dai in mun mutu kun kashe mu kuna tattaki akan gawan mu, to wannan kan za ku yi wa'azi ku tafi lafiya, za ku yi maulidi. Amma wallahi ko da gikin wasa wani ya ce ainihin gidan mutumin su ne wani zo su yi maulidi, su zo su yi mana. Ainihin su ne ba suna gadara da shi ba, don Allah su zo su yi. Ga wurin gashi nan yana kallon gidana na kallon zo su yi. Dan Allah su zo, muna haɗa su da Allah su zo, don me suke tafiya nesa
ga mutumin gidansu na su zo na mana su ai gashi shi ma yana zuwa wajen maulidin kuma nasu ne suna alfahari da shi su zo su kafa su zo mana dan da suke zuwa wayan makafi suke tafiya wajen gidan oho su zo nan ga nasu ɗaya su yi su zo mana ha in su jarumai ne yan halal ne su zo wallahi su zo ga wurin su zo su yi su zo su kaba jikin masallacin namu su yi su zo mana amma dan da suke zuwa wayan makafi ba makafi ai yayi nesa in suka kunna su fika su muka kunna namu ba zai so mana ba amma in anan suka kunna ba zai kai har kan matan mu ma zai kai mana filin da tsaya ma filin masallacin mu da tsaya ko ba kamar su zo bismillah su zo ga wuri ga fili ga mai doki muna jiran su zo wallahi yawa ba da mu tsaya muna zaune a mana sakiyan da ba ruwa ba bayan an ji mana mu kai kara ana cikin takardun banza ba za a cika da mu ba sai dai mu ji a wajen two fighters ko kana two fighters ko to zai dai haka sun ji mana mun ji musu sun kashe mun kashe sun nakasa mun nakasa to daga nan kuma a cikin takardu a kira shehi wani a kira malami wani a zuwa sulhu ko za ka gwamnati take tana kallon masu tada fitina anguwa da sunan maulidi sun ji an yi a Sokoto ba su ce komai ba an yi a Jos ba su ce komai ba an yi a Nijar ba su ce komai ba suna barin suna yawan neman tsokana ba ruwan hukuma ba ruwanta su je anguwa su zagi masu karantar da sunna su musu kazafi su musu shari gwamnati ta ja baki ta yi shiru ba ruwanta da saninta AFSR ne ake so CID ne ake ba sa zuwa wurin wannan ba suna ji abin da suke faɗa ba sa me yasa suke bi anguwa neman faɗa neman tsokana sai mu zauna muna zaune wasu yan bidi'a su zo su kawo mana hari su kashe na kashewa su nagartarwa su kashe da muna zaune sannan mu je mu kai kara wajen hukuma to ba za mu kai ba sai dai a kama mu as a two fighters wannan shine strategy mu yawa ba mu kai wa kara yawa babu saboda nan na ce abubuwan da yan bid'a suke ba da me suke mu ba su akai ba yawa jirrar da suka zo nan dan same mu daidai kamar yadda nace muku ku shirya ni na shirye nake wallahi ba na baiwa nace ni ba shirye nake wallahi ni a shirye nake in kaga ka kashe ni fara to mamaya na kai ka san mamaya mun san da kai ba yawa ka zo min unexpectedly to wannan kuma Allah ba yadda bai iya ba amma in dai na san da zuwanka ba za ka mamaye ni ba yan fashi ma suke mallakan makamai ko yan fashi ba su mallakan makamai suna kashe mutane akan hanyar hukuma ta basu shine kai mai addini ka zauna haka kawai kai mai addini kai wawa ne wallahi kai wawa ne baka san me kake yi ba kuma addinin ka ba da gaskiya bane wallahi kai addinin ka ba da gaskiya bane in dai dan fashi zai mallaki makami ya shiga gida ya kwaci dukiya ya je hanya ya kashe mutane da makami gwamnati ta sani yan sanda sun sani a ce musu ma ga sunan suna fashi ba za su iya zuwa wurin ba ta ya kamata duk abin da ka mallaka na duniya ne kai ma ka je ka sai makami duk abin da ka mallaka in baka da zaka ci zaka saka zaka hau duk abin da kake ba riban rayuwan bane in ba rayuwan ba akai wanzo da karantar wanda nake riban menene rayuwa riban me lafiya in ba lafiya kuna jin zuwa kan wani mumbari ba zai ba to dan me gari ya waye ka shirya kai da Allah ka shirya kana da makiya ciki da waje manzo Allah ya ce makiya da su muku taron dangi kamar yadda mayunwata suke taron dangi ma abinci kowa ya ci nasa su ci kuma su watse to me da kai Qur'ani frankly categorically yace wa iddu lahum matata'atu min kowa ku musu tattalin makami ku musu tattali baka da wannan ayan bane ko kana jin a tsoron kar a fasara ne saboda ana tsoron SS ko CID ana tsoron su ne yasa ba fasara ba Allah ne ba da Qur'ani yace ku musu tanadin makami ba za ka yi tanadi ba sai tanadi in an zo samu a same ka a daidai kai iya kokarin ka in ka mutu kai mutuwar shahada in ka ci nasara ka zama kasa tana hannunku yawa kasa tana hannunku amma sakaci irin na shekarun baya yanzu an wuce wannan yawa mutane ba sa tsoron Allah su ko suke jin tsoro ba Allah ba yanzu duk mutane da ake kashewa ba su ci ba ba su sha ba ba su san ma me suka yi ba inda ana tsoron Allah za a kashe su mutane sun samu mutane da sunan maulidi a Nijar ai kashe
mun ji an faɗa rediyo a Sokoto da sunan didi a ranar Ashura suka zagi sahabbai, wannan ma da sunan wa'azi suka yi kokarin zagin sahabbai, aka yi ba ta kashe. Dama ana da haushin izala, ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa, ubanka kai makareci ne.